To, Asabe mun dawo gare ki, me za ki iya cewa abin da Rayya ta yi miki? Ita ce. To fa, mun dawo wajen Rayya. Rayya ke kuma akan me yasa kika hana Laure shiga ɗakin ki? Shinki ya bushe Laure, kuma tsakanina da ke babu taimako. Ka abin da ta muke to ke kin ji Laure. Rayya ta ce ba ki sake shigan mata ɗaki ba. Rayya wayo Allah na. Don Allah ya wani da Allah ki ji ko. To bar ko mu dawo kan maman Iyabu. Laure kawa mutusi. Maman Iyabu akan me yasa kika bai Laure kuɗin ki har 24,000? Ka sai me? To fa bari mu zo wajen Tajo. Tajo. Ke karuwar. To ta zo ta kara Rayya ɗegu. Rayya? Mutu Allah, koyo Allah sai gobe na ci na yanzu. Rayya, ashe zan ga ta ciki shege.